in kana son bala'in duniya ya same ka to ka saba babarka ko ka saba babanka. Duk mutumin da yake saba babansa da babarsa ba zai gama da duniya lafiya ba. Don haka ku matasa a jakunan ku sosai. Mutum yana da uwa sai ga kamar ta tsufa, wannan zamanin na blackberry ne, saboda haka wannan zamanin na wato mecece ake kiranta na tugo ne. Wannan zamanin da aka baba akwai wanda za ta kalli baba ta mata ce wallahi baba fa ba ta da karatu, baba mujahila ce. Za ka yi bayani kuwa sai ka shiga wuta da kundin balama, kulli-kullin kubura za a yi da mutum a cilla shi wuta. So da haka manzo Allah ce ka lazumci uwarka, aljanna ka tana karkashin kafarta. Duk wanda yake saba iyayensa, musamman yanzu wani zamani ya zo kaga baba mutum tana wa mutum magana yana mata tsaki, babansa yana masa magana yana masa tsaki, har ma akwai majalisar zagin iyaye. Baba fa har yanzu bai mutu ba, a haba la ai Allah Allah nake baba ya mutu dan mu samu kuɗi. To shi yasa duk mutumin da yake saba iyayensa ya gama yawo, ko da wasa baba ka ta tsine ma sai ta kama ka. Saboda wanda duk ya san yana saba iyayensa ya je ya ba su haƙuri kuma ya dinga kyautata musu, saboda Allah ya haɗa tauhidi a gurare da dama da kyautata wa iyaye. Yace anushkurli wal walidayka wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, yace wa bil walidayni ihsana wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Saboda haka Allah yana ta cewa a kyautatawa iyaye, a kyautatawa iyaye, saboda Allah shi da ya halicce mu ta jikin iyaye ya san wahalar da suka sha. Uwa ta ɗau ciki ta sha wahala, ta zo haihuwa ta sha wahala, ta goya, ta ba da mama, kai mata kuka, kai mata tumbuɗi, kai mata amai, kai mata zawo, ka hana ta bacci, ta kai ka asibiti, ta yi wahala. Ba abin da za ka wa uwarka a duniya ka sallame ta har abada. Shi yasa wani ya ce wa ya fi kamata, man a haƙo bi husni sahabati, qala ummuk thumma man ummuk thumma man ummuk thumma man abuka. Sai da annabi ya faɗi haƙƙin uwa uku sannan ya faɗi na uba guda ɗaya. Saboda haka in kana son zaman lafiya, kana son cin jarabawa, kana son wa'ek ɗinka ta yi kyau, neko ta yi kyau, kana son jam ta yi kyau, kana so ka shiga jami'a ka fita da first class, kana so ka yi albarka, ka samu aiki, ka samu rayuwa mai kyau, kada ɗanka kai ma ya mare ka, to wabil walidaini ihsan. Kawai ka zauna da iyayenka lafiya. In duk duniyar nan za su taru su tsine ma albarka, babanka da babanka suna sa ma albarka, ba abin da zai same ka. Amma da in duk duniyar nan albarka suke sa ma babanka da babanka suna tsine ma, sai tsinuwar ta bi ka, saboda su ne mafi cancanta da haƙƙi a kanka. Saboda haka a kula da iyaye sosai, kuma musamman a wannan zamanin da ake ga wani zamani ne kamar su iyaye ana ga zamanin su ya wuce, an shigo wani zamani na technology, sai a yi taiwa iyaye wayo ba tare da sun fahimci wannan ba. To Allah yana ganin ka, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda haka a kyautata wa iyaye.